Abubakar. Ni ba zan taɓa barin ki ba, ke ce masoyiyata. I know you've been home before but I swear. Yauwa guys, idan ba za ku manta ba jiya mun muku alƙawari cewa dole ne za mu yi wannan gayan prank saboda haka ga magashi mun dawo za mu yi da abin da muka fara. Saboda haka yanzu za mu kira beban tashi mu ji. Kace ya sunanta ma? Mama. To mama ga mu gare ki. In ba zan manta ba ina kira ta jiya. Yauwa. To. Mama. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ya kike? Lafiya kalau ya yau din. Lafiya la wallahi. Da Allah muna magana da mama ne? To mama sannan ki. Yawwa. Yau da Allah wani dan prank ne aka samu yi maki. Kina ji na? Ina ji. Wani saurayin ki ne ya zo ya ce da Allah yana so ai mai prank din masoye shi saboda yana so ya tabbatar da cewa wai ko shi kadai ne a cikin zuciyarta. Kina ji? Shine muke so da Allah yanzu dai yana jin mu haka yanzu haka yana kusa da mu. Muke so da Allah ki faɗi sunan shi waye shi. Hello? Yawa kina ji yanzu ko? Ina ji. Yawa shine muke so da Allah ki faɗi mana sunan shi. Shi ya ce yana tabbacin cewa shi kadai ne a cikin zuciyarki kuma shi ma ya ce haka ke kadai yake so saboda haka ke so ya tabbatar da cewa haka ne tunaninsa koko ba haka bane ba. Saurayin da ya baka lamba. Ba ma bane ba yanzu haka yana kusa da mu yana tare da mu kin gane ya ce a miki prank ne kin gane so yake ki faɗi sunan shi. Saboda haka muna so ki faɗa mana wane ne mai sunan shi. Hello? Muna jin ki. Sunan saurayin kawai zan faɗa. Sunan shi kawai muke so ki faɗa. Yare? Abubakar. Ni ba zan taɓa barin ki ba, ke ce masoyiyata.